Mama mi, oh, mama mi, oh, mama mi. Ah, ya, ya ba ni kan nan. Nika kini? Nika da an kawo miki jiya da daddare mana. Okay, kene kin kawo shi a cikin zamoki. Ba ni, ya na sauyi ne tafi. Okay, nika a cikin zamoki ko? Wanda na kaje da daddare. Wane ne ta doka? Wane ne ta Ina nikan? Ya nikan tabaje da na kawo miki jiya. Ah, tabaje. Ah, kini tabaje? Tabaje dai wannan nan. Menene tabaje? Okay, tabaje mutane su mutu a cikin injina. Ya, wai ni ne yanzu ni ina nika na yake. Nikanki? Nika na da na kajiya. To, sakani na ga Allah. Akuya me, sinsi yes. Akuya, nikan tabajen akuyan ta cinye? Wallahi sinsi yes, da Allah da arabi ki akuri ki rufa bi asiri ki je kuma wannan kudi nika din ne wanda na karba. Ya ki ci tabajen ki ci nikan. Kai, ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Kai. Okay, kin kawo mu nikan wiwi. To zan kira miki katuwa da gona. Ni saki ka. Okay, kin kawo mu nikan wiwi. Ya ni ne na kawo miki. Ni na kawo miki. Ina kike? Nika tabaje. Ina.